Maskalar sauraro assalamu alaikum barkanku da haka barkanku da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin mai taken da mai kama ake kuta shirin da gwamnatin jihar Kano karkashin jagorancin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje Kadimin Islam yake daukar nauyin kawo mu bisa sahalewar ma'aikatar yada labarai ta jihar Kano a inda dan uwa abokin aiki Malam Muhammad Garba yake jagorancin wannan ma'aikata kamar kullum Ambassador Aminu Nuruddin Amin ne nake shirye shirye a wannan makon kuma zangabatar ku biyo Maskalar sauraro kamar dai yadda kuka sani wannan shiri ne da yake zagaya dunguna da sako domin zakulo muku ire-iren ayyukan alkhairi na mai girma gwamnatin jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Kadimin Islam duk domin mu sanarwa da duniya irin ayyukan alkhairi da mai girma gwamnatin jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje yakewa kanawa duk fa a cikin kurbani na romar demokradiya masu kallo da sauraro a wannan makon shirin namu yayi duba ne akan taro da mai girma gwamnatin jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Kadimin Islam kuma jagoran jam'iyyar APC na jihar Kano a inda yayi taro na masu ruwa da saki a jam'iyyar APC domin a tattauna irin abubuwan da ko kuma halin da jam'iyyar take ciki a yanzu kamar yadda kuka sani jam'iyyar dai ta rabu gida biyu akwai bangare na shugabancin jam'iyyar nake nufi ya rabu gida biyu a baya kenan a inda ake da jagorori ko kuma in ce shugaban jam'iyyar guda biyu kamar yadda na faɗa akwai bangaren Abdullahi Abbas da kuma bangaren Dan Zabo inda dukkan su kowane bangare sun yi takara a lokacin da aka yi zaben shugabancin jam'iyya kenan kuma wayannan mutane biyu kowane bangare aka ce wannan shine shugaba kuma wannan shine shugaba hakan ne ya kawo rabuwar kan jam'iyyar APC mai girma gwamnatin jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Kadimin Islam yayi taro na masu ruwa da tsaki kamar yadda na faɗa muku biyo bayan wani hukunci da wata babbar kotu a Abuja ta yi na tabbatarwa da bangaren Dan Zabo a matsayin shi ne shugabar jam'iyyar APC mai girma gwamnatin jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ja hankalin 'yan jam'iyya domin ya tabbatar musu da cewa a bi wannan hukunci da aka yi domin a zauna lafiya mai girma gwamnatin jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Kadimin Islam ya yi jawabai masu jan hankali kuma a wannan jawabai da ya tabbatarwa da duniya cewa shi shugaba ne mai son zaman lafiya da kuma son ci gaba a lokacin mulkinsa kafin mu je ga jawabi na mai girma gwamnatin jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Kadimin Islam za mu je mu ɗan ji kaɗan daga cikin jawabin da shugaban majalisar dokoki na jihar Kano wato injiniya Hamisu Ibrahim Cidari ku biyo mu domin ku ɗan ji takaitaccen jawabi da ya yi a wannan waje. Bismillahir Rahmanir Rahim mai girma gwamnatin jihar Kano kuma jagoran jam'iyyar APC a wannan jiha Dr. Abdullahi Umar Ganduje Kadimin Islam mai girma mataimakin gwamna distinguished senator shugaban jam'iyya sauran manyan mutane da suke babban tebur yan uwana manyan baki da suke wannan taro assalamu alaikum wa rahmatullah godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi da ya tattara mu a wannan wuri babu shakka an yi hikima kwarai da gaske don gayyato wannan taro domin a zo a yi wa mutane bayani su san me ake ciki
saboda rudani da aka jefa mutane. Bigirma gwamna kamar yanda aka saba dukkanin sanda wani al'amari ya taso mukan hada wannan daki mu kulle ayi wa mutane bayani dalla dalla domin kowa ya samu waraka. Saboda haka kamar yanda mai jawabi na baya ya fada wannan sharawo'i dai gashi an yi bayanin sa falla falla. Saboda haka na ganin duk wanda yake wannan wuri ya gamsu ya waraka kan cewa in Allah ya yarda nasara tana gare mu. Kurakuran da suke cikin wancan sharawo'i da aka zayyana to babu shakka muna da tabbas muna da yaqini in Allah ya yarda kotu ta gaba za ta ba mu damar mu. Bigirma gwamna daga bangaren mu ɗan majalisar dokoki na jihar Kano muna ba da tabbaci ko dare ko rana ko ruwa ko iska muna tare da kai muna tare da dukkanin kudirin da ka zo da shi. Bayan wannan na kira ga dukkanin mu da muke wannan taro a dukkanin sanda al'amari ya cakuɗe ko aka samu dan rudani inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mu yawaita fadan wannan kuma saka addu'a gaba Allah zai mana abin da muke so insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon da sauraro kun dai ji jawabin shugaban majalisar dokoki na jihar Kano engineer Hamisu Ibrahim Chidari. Daga nan kuma zamu je mu ji jawabi daga bakin mai girma gwamnatin jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Kanduje Kadumul Islam. Man rahim alhamdulillah rabbil alamin. Masu girma wanda muke zaune akan wannan babban table, masu girma wanda suke zaune a gaban babban table suna kallon mu muna kallon su, da yan jarida da kowa da kowa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai mu gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci da wannan yanayi, kuma duk masu bayani an yi bayani dake dake, makasudin dama wannan taro shine ai maku bayani, an yi maku bayani. A kwantar da hankali, ita jam'iyya da siyasa demokradiyya da haka suka gada, idan za a yi ruwa akan yi iska, iskan nan sai ta taho da yayi da kura, wani ta shiga idansa wani ta shiga kunne, amma da an yi ruwa komai ya lafa sai alheri. To a takaice wannan shine ma bayani kakat. Shi da ba bayani idan Allah ya yarda wannan al'amari zai zo ƙarshe, kuma kamar yadda aka yi bayani kada aje ana zage zage ana wannan duk wannan ba wannan abu bane, fada ne na cikin gida, fadan nan na cikin gida fada ne wanda yake rashin fahimta ce ta sama ya taso. Idan kun kula yadda muke abubuwan mu, muna yi a cikin hankali, muna yi a cikin dabara, muna yi a cikin mutunci, muna kuma yin sa yadda daga ƙarshe mu roƙi Allah ya ba mu nasara a kansa. Mun yi zaben ƙananan hukumomi, mun tara ku a nan kamar yadda aka yi wannan taro, ba yana nufin cewa kowace ƙaramar hukuma an yarda da mutum ɗaya takara ba, kuma demokradiyya dama ta gaji wato bambancin ra'ayi da kuma bambancin bukata. Amma duk da haka muka zauna, bayan mun zauna a wannan taro sai da muka zauna da kowace ƙaramar hukuma da masu faɗa a ci da 'yan takara da ma 'yan takakara
duk sai da muka zauna da su aka tattauna muka ce ku koma gida ku saki aunawa aka saki aunawa aka dawo karshen ta aka daidaita muka je muka gudanar da zabe idan banda karamar hukumar cikin birni da kewaye municipal babu inda aka yi wata takara ta tsaye da dan takara duk daidaitawa aka yi sai dai kawai a zo a ce to ga abinda aka daidaita kun yadda haka ne haka ne haka aka tafi municipal din ma da ta kasance ba a samu haka ba sai da aka tsaye da yan takara suka yi takara dan takara na gari ya ci dan takakara ya takakara kara ya kare haka aka tafi yanzu muna da shugabannin kananan hukumomi 44 cis yan jam'iyyar APC aka zo kuma za a tsaye da shugabancin ward 484 haka shi ma muka yi irin wannan taro aka aiko da wakilai daga Abuja na jam'iyyar APC muka hada da namu jami'an aka zo aka yi taro a kowane ward aka fidda shugabanni wasu tsofaffi suka koma wasu kuma aka canja wasu dama Allah ya musu rasuwa saboda haka an samu gurbi aka yi demokradiya aka tantance aka kaddamar da aka yadda aka aiko daga jami'ai daga Abuja suka gudanar da wannan abu sannan suka tafi da rahoto suka kai Abuja aka turo wasu idan akwai mai korafi ya fadi korafinsa haka suka zo suka zauna a headquarters jam'iyya sun kwana yayi 7 ba korafi suka rubuta rahoto suka kai Abuja cewa ba mai korafi haka aka ko ba haka aka yi ba aka zo na local government shi ma abinda muka yi kenan aka zo na jiha shi ma abinda muke kenan aka aiko da jami'ai suka gudanar da komai da komai su bakwai din nan haka kuma suka kai rahoto cewa ga shugabanci yadda ya kama shi ma ba a tabbata ba sai da aka turo masu jin korafi koda da korafi masu korafin nan su ma suka zo suka zauna option jam'iyya babu wanda ya kawo korafi na rashin yadda haka suka rubuta suka kai aka karbi rahotonsu daga baya kwanan nan kun ji sakataren jam'iyya ya ce bai san da wani shugabanci ba sai shugabancin da wanda suka turo suka kai musu rahoto haka aka fada an fada makafan labarai an buga a jarida hatta ma aka buga duka sunayen camomi na APC na jihohi 36 da Abuja sunan Alhaji Abdullahi Abbas kan sarki jikan sarki yana ciki to kun ga irin kurar da muke cewa takan taso dama takan taso amma dai irin wannan in Allah ya yarda nasara tana tare da mu mu ne kuma majority abinda yasa dai muke ta ba ku wannan labari domin kowa ya tawakkali kada a tada hankali kamar yadda muke fada ne na cikin gida waɗansu wanda ba su fahimta ba wanda ba su gane ba suka ja daga to kuma dama wannan ba sabon abu ba ne addinin musulunci ma da a kawo shi annabin Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya tsaya kan
wahayi da aka yi masa amma duk da haka sai da aka samu da wadansu suka ja suka ce ba sai da abu ne yake fada ba har ma hijira yi to saboda haka duk abubuwan da suke faruwa ba wani sabon abu bane kuma wannan rigima ta cikin gida in Allah ya yarda za a warkar da ita kuma kamar yadda muke bayani kofar mu a bude take da yan uwanmu wanda suka saki hanya su dawo hanya domin mu tafi tare da su a ci gaba da harkoki na fuskantar sauran jam'iyyu idan zabe ya zo wannan nasara ce mun hada kanmu da al'ummar jihar Kano da malamai da kowa da kowa da yan kasuwa muka yi ta addu'a wannan daki Allah ya ba mu zaman lafiya a jihar Kano a yau jihar Kano kusan ta fi kowace jiha zaman lafiya a Najeriya wannan din roƙo ne na Allah subhanahu wataala masu kallon da sauraron kun dai ji jawabi daga bakin mai girma gwamnatin jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Kadun Islam wato idan kuka kula da wannan jawabi da mai girma gwamnatin jihar Kano yayi ya tabbatar muku da cewa gwamna ya cika Kadun Islam domin kuwa kun ji jawabai na jan hankali da kuma kwantarwa da yan jam'iyyar hankali lokaci ne kuma zai ba da dama mu fuskanci ko kuma mu san menene mataki na gaba da gwamnati za ta yi dauka wannan jawabi da yi ne yasa magana take ta wata ƴan maganganu suke dan ya musu hazo a inda ake tunanin cewa mai girma gwamnatin jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana tattara ko matsansa domin ya bar jam'iyyar APC ko kada gwamnati Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba shi da niyyar barin jam'iyyar APC sai illa dai kokarin ya ja hankalin mutane domin a zauna lafiya a kuma ci gaba da harkokin da yake na ci gaba da yake wa al'umman jihar Kano masu kallo da sauraro za mu je mu dan shakata domin masharwa a ruwa mai ta da hankalin dodo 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 uban dodo ganduje ga jiki dan da yan ta zina ba sa so dodo yana cikin gogo gogo wuta ta cinye shi mus ga gaban tafiya dan abas jiya mun fa kallon da sauraro barkanmu da dawowa kamar yadda kuka sani wannan shiri shine shiri na karshe a shekara ta 2021 nan da kwana kadan zamu shiga shekara ta 2022 hakan yasa muka zagaya domin mu tattauna da commissioner ma'aikatar kasuwanci na jihar Kano in ba kuma ta ba Kano kun san cewa cibiya ce ta kasuwanci hakan yasa muka zabi wannan ma'aikata domin mu je mu tattauna da shi mu ji irin nasarorin da gwamnatin jihar Kano karkashin jagorancin mai girma gwamnatin jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Kadun Islam ya samu a wannan ma'aikata a inda muka tattauna da mai girma commissioner barrister Ibrahim Mukhtar ya mana dogon jawabi akan irin nasarorin da mai girma gwamnatin jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Kadun Islam ya samu ku biyo mu domin mu ji wannan tattaunawa da aka yi da barrister Ibrahim Mukhtar ya kawo mu karshen wannan shekara da muke ciki wato shekara ta 1921 na watan Disamba yan kwanaki rage mata wanda shine ya bani
kusan shekara daya da ɗan watanni a wannan office na commissioner kasuwanci bayan na baro ma'aikatar shari'a ta jihar Kano. To alhamdulillah za mu iya cewa wato abubuwan da gwamnati ta yi da ya shafi kasuwanci da hannun wannan ma'aikata da wadda ma ba su shafi wannan ma'aikata ba amma ya shafi kasuwanci, sai dai mu ce alhamdulillah mun gode Allah. Muhimmi da zan so mutane su sani shi ne ita Kano cibiya ce ta kasuwanci ta ƙasa da ƙasa, ba ma Najeriya ba. Ta shafi ƙasashe daban-daban, kuma wannan cibiya ta kafu tun kafin kafa ƙasar Najeriya. Ake mu'amala tsakanin ƙasashe daban-daban na Afirka zuwa Kano fatake su siyo kaya, wasu su siyo su tafi, wasu su kawo kayansu su siyar, in za su koma su sai kaya daga nan su koma, wanda kowa ya san wannan tarihi, wanda kuma cikin ikon Allah shugabanci daban-daban ya rike wannan kambu har zuwa wannan gwamnati tamu ƙarƙashin jagorancin shugabanmu Dr. Abdullahi Umar Ganduje, inda ya ba da gudunmawa sosai wajen kare wannan kambu da kare wannan matsayi na kasuwanci da rike cibiyar kasuwanci a Najeriya, arewacin Najeriya da ma Afirka gaba ɗaya. Muhimmi kasuwanci baya faruwa, baya kasancewa saboda ya shafi dukiya, zuba dukiya ne domin a samu riba. Yayin da akwai tsoro, akwai fargaba, akwai tashin hankali, akwai yiwuwar kudinka su silwanta saboda ta'addanci da fitintinu da ƴan fashi da damfara da Boko Haram da masu sace mutane da masu tara hanya, idan akwai irin wannan yanayi kasuwanci baya faruwa, ba kuma zai dore ba, ba kuma zai ci gaba ba. Kamar yadda muka gani a baya, shekarun baya, sanda Boko Haram suka yi tashin su, kasuwanni aka rurrufe su. Amma mai girma gwamna ya ba wa harkar tsaro muhimmanci, wannan ya taimaki jihar Kano sosai da sosai, duk da abubuwa ne masu tsada, amma mai girma gwamna ya kashe makudan kuɗi akan haka domin Kano ta zauna lafiya. Wannan ya yi tasiri akan haɓakar kasuwanci, duk harkar da ake ba wata aka fasa a Kano sai dai ci gaba. Ba da daɗewa ba mun san cewa saboda rage cunkoso a titina, manya-manyan motoci ana cewa ba za su fita ba sai dai da daddare. Amma yanzu wannan doka tana an cire ta saboda wannan aiki da aka yi. Wannan ya bunƙasa kasuwanci matuƙa, kuma ya taimaki kasuwanci. Mutanen gari ma sun shaida mana cewa su da sai su yi shekara, wasu daga ciki musamman mutane ƴan bokon su sai su shekara guda ko biyu ma ba su je kaso sabon gari ba saboda fargabar go slow, wato cunkoso na motoci da abin hawa. Amma suka ce in suna zuwa su yi siyayyarsu da kansu, su yi parking da motarsu saboda babbar gada da aka yi ta Murtala Mai Wayo da za ta kai su har cikin sabon gari ba tare ma da ka taka birki ba sai ka je inda za ka tsaya sannan ka sauka. Wannan kuma cikin ikon Allah sai karo da hidima da shugaban ƙasa yake wa jihar Kano na ayyuka na alheri, wato gini na railway wadda ake ɗauko ta daga jihar Kaduna, ake so ta ƙara sonan jihar Kano, wadda ta zo za ta wuce ta wajen kuma za ta fita ta je Katsina, bayan Katsina za ta fita ta tafi Maraɗi, sannan ta shiga dutsen jihar Jigawa. Wannan manufa za mu farfaɗo da
wannan hanya da muke ce mata Trans-Sahara Trade, wato hanya ta kasuwanci ta da ta kaka da kakanni wanda ake amfani da dabbobi wajen towa tun daga wato Morocco, Niger da sauran kasashe su Ghana zuwa Kano, yanzu kuma ga railway ga kuma kasuwa. Kaga kayan da aka dauko tun daga Niger zai zo har cikin jihar Kano, kayan da aka siya daga wannan kasuwa ta Kano Economic City za ta fita har Niger ko Katsina ko Jigawa ko ya tafi Kaduna, daga Kaduna har Lagos. Masu kallo da sauraro, kun da ji dogon jawabi da Honorable Barrister Ibrahim Mukhtar ya yi mana a inda ya tabo abubuwa daban-daban. A cikin abubuwan da ya tabo shine ya tabo bangaren tsaro da mai girma gwamnatin jihar Kano ya samar a wannan jiha, wanda hakan ya ba ƴan kasuwa damar su ci gaba da mu'amalolin su yadda ya kamata. Daga nan ya tabo bangaren harkar sufuri. Mai girma gwamnatin jihar Kano dai kun da ji akan jawabin da yake yayi dogon jawabi akan irin kokarin da mai girma gwamnatin jihar Kano yayi wajen ganin an gyara katafarin filin jirgin sama na kasa da kasa da yake jihar Kano, a inda ya tabbatar mana da cewa wannan filin jirgin sama shine filin jirgin sama na farko a Najeriya. Yanzu wannan filin jirgi na Malam Aminu International Airport kenan ya zamo tamkar na kasar waje. Daga nan kuma ya tabo mana bangaren katafariyar kasuwar nan ta zamani da ake gabatarwa ko kuma ce ake ginawa a kan titin Zaria Road da yake nan cikin birnin Kano, a inda ya nuna mana irin nasarorin da mai girma gwamnatin jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Kanduje Kadawul Islam ya samu. Daga nan kuma shi Honorable Barrister Ibrahim Mukhtar ya mana bankwana ya kuma yi mana fatan alkhairi. Masu kallo da saurari duka-duka a nan za mu ja labaran wannan shirin. A madadin gwamnatin jihar Kano karkashin jagorancin mai girma gwamnatin jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Kanduje Kadawul Islam da ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, da kuma ma'aikatar yaɗa labarai ta jihar Kano inda ɗan uwa kuma abokin aiki comrade Malam Muhammad Garba yake jagorancin wannan ma'aikata, sai abokin aiki da ya tiritirin wajen ganin cewa an kawo wannan shiri tun daga farkon shekarar nan zuwa yanzu, Sadiq Muhammad Umar, sai ni da kuma bana bacci bana zama bana kowane irin abu illa in ga cewa wannan aiki ya zo mana yadda ya kamata a kuma kan lokaci. Wato ambassador Aminu Nuruddin Amin, sai kuma shugaban kamfanin Ata Communication wato Dr. Tijjani Ramalan, sai da kuma ragowar abokan aiki da suka ga cewa suka yi ta mana fatan alheri kuma da yabo da suka yi ta yi. Muna musu godiya musamman mai girma gwamnatin jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Kanduje Kadawul Islam da ka ga cewa ka nuna sanayya ka kuma jajirce wajen ganin an biya wannan katafaren kamfani na Atar Communication wato mamallakan kamfanin Liberty TV da kuma radio. Muke cewa Ubangiji Allah ya saka da alheri, Allah ya kai mu sabuwar shekara na 2022. Bi salam.